alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokacin. Littafin Dr. Sadiq wallafar na kanwar da kuke saurara. Kar ku manta ku danna mana alamar kararrawa da laikin domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Shafi na 14. This one is for you, Namsi, Khadija Nura Safiya. Dr. Balarabe yana cikin motarsa yana murmushi kamar wanda ya tuna wani abu mai daɗi. Hasken rana yana shigowa ta gilashin motar yana bugun fuskarsa. Sai murmushin ya ƙara faɗi. Idanunsa na kyalle kamar wanda zuciyarsa ke faɗin. Kai wannan yarinya drama ɗinta ya fita. Lokacin tafiyarsa kenan 5:30 na yamma, amma maimakon ya tafi gida kai tsaye sai zuciyarsa ta ɗaure shi. Ka tsaya ka ga yadda suke diraman nan. Ya juya motarsa zuwa sashin da aka yi kwantar da masu jinya. Cikin ɗan nesa sai ya hangi sai inda da masu Indo ta riƙe faranti tana cewa da mama, ni fa ban yadda ba, wannan abincin nama nake so ne. Ni dai in ba naman kaza ba zan ci ba, idan an kawo mutum asibiti ai naman kaza ake kawowa. Sauran matan suka yi dariya, Dr. Balarabe kuwa sai ya tsaya a gefe yana kallon su cikin murmushi a ransa ya ce, wannan yarinyar wallahi akwai barkwanci ya zauna a jininta. Da ya ga ta sake faɗi, ni dai in ba naman kaza ba zan ci ba. Sai daga murya da nutsuwa, alright Indo. Muryarsa ta sauka a hankali cikin kwarjini. Zan kawo miki naman kaza amma da sharaɗi guda ɗaya. Inda ta ɗago kai da mamaki ido biyu sun haɗu. Sharaɗi kuma dakta? Sharaɗi ɗaya kacal, in ji shi yana saki ɗan murmushi. Ki shiga nan, nas ta miki wanka, ta miki brush, amma fa idan kin yarda ne kawai. Da sauri Indo ta amsa cikin sautin dariya. Na yarda doctor, ka dai tabbatar kazar wacce ta girma ce ba ƙarama ba. Dariya ta kama shi sosai sai ya ɗan jinjina kai ya juya ya kira Nurse Larai. Wata nurse mai sanyi da nutsuwa mai murya kamar ruwa mai laushi ya gaya mata cikin sirri, ki taimaka ki wanke wannan patients ne. Yi mata brush sosai, ta yi infection mai tsanani. Lamar rashin tsafta ta daɗe a jikinta, ki sa ta zauna seat bath mai magani. Nurse Larai ta gyara rigarta ta amsa da ladabi, ta dakta zan kula da ita sosai. Ta shiga ɗakin ta tarar da Indo tana kallo da murmushi. Nurse bai ya ce za ki min wanka? Mana, dakta ya bada umarni ki zo mu fara kafin ruwa ya huce. Indo ta yi dariya tana cewa to ai kan ban saba da irin wankan nan na asibiti ba. Kar ku ce wai na yi rawar jiki idan ruwa ya zube min kai. Nas Larai ta yi murmushi kawai ta zuba ruwa a bowl ta fara kwankwasa kanta da kyalli. Sabon sabuwar hospital ya cika ɗakin da ƙamshi. Indo tana motsa baki tana cewa lallai ka ruwan birni ba kamar na ƙauye ba ne. Wannan kamar ruwan faro yake. Nurse ta yi dariya cikin sanyin murya. Yanzu kin fara shan jin daɗin tsafta kenan. Ai haka lafiya ke farawa. A gefe kuwa Dr. Balarabe yana tsaya kofar yana magana da mama amma hankalinsa baya wurin aiki kamar yana jin muryar Indo tana cewa yi min brush da kyau don ba na son baki ya ƙone mu. Sai ya girgiza kai da murmushi. Kai wannan yarinya Allah ya taimake ni da jarabar dariya. Mintuna 20 kacal ya koma ya ba Nurse kuɗi masu yawa. Ki saya mata kayan wanka da sabulun mata, brush da homo sai ya fice tafi gida. A hanya yana tuka motarsa ran cike da nishaɗi, wani ɗan raɗa a zuciyarsa na cewa me yasa Indo ta zama daban? Ba kyanta kawai ba kawai. Wani abu mai dariya da tausayi a tattare da ita. Ya isa gida ya cire rigarsa ya shiga wanka. A cikin ruwan yana murmushi da tunanin yadda Indo ta ce, ka tabbatar kazar babba ce dakta. Ya yi murmushi ya ce a hankali, Indo drama blanche girl indeed. Ya gama wanka ya fesa turare mai sanyi ya zauna bakin gado yana lamshe ido, wani abu cikin ransa yana faɗa masa wannan bai zama wasa kawai ba, yana ƙaunar ganin Indo lafiya. Bayan sallar isha'i, Dr. Sadiq ya zauna a kan kujera yana duba jadawalin ayyukansa na gobe. Cikin nutsuwa yake amma zuciyarsa tana wata irin rawar da ba zai iya fassara ba. Duk yanda ya so ya manta da Indo, wannan yariyar da ta shigo masa rai kamar iska mai ƙanshi. Sai zuciyarsa ta ki nutsuwa. Kai, ai na ce zan kawo mata kaza tun da na yi alƙawari. Ya furta a hankali yana lumshe ido kamar mai jin daɗin tuna wani abu mai daɗi. Ya miƙe da bakon kujerar cikin salo ya ɗauki white shirt mai taushi ya haɗa da blue jeans da ya zauna masa kamar an narka shi a jikinsa. Agogon hannunsa kuwa ƙirar apple mai sheƙi ya ɗaura a hankali, bai ɗauki glass ba sai ya gyara gemunsa mai tsantsi ya fesa turare wanda ƙamshinsa ke haɗe da nutsuwa da kwanciyar hankali. Cikin mintuna kaɗan ya kama kiɗin motarsa yana fita daga ƙofar gida, iska mai daɗi ta busa ƙanshin turarensa tana jefa masa wani nishaɗi mara misaltuwa. A bangaren Atika kuwa tana cikin ɗaki tana tattara takardu ne lokacin da ta ji ƙarar buɗe mota sai ta leƙa ta hanko da Sadiq na fita da nutsuwa. Ya kama hanyar ƙofar gida. Yau kuma ina wannan dakta zai nufa da daren nan? Ta furta a hankali tana taɓe baki, wata irin kishi ta ratsa zuciyarta kamar wuta ta girgiza kai. Oho, amma dai ai ba mitin da daddare ake ba. Ta koma
koma ta kwanta amma zuciyarta ta ki ta bari ta huta. Littafin Dr. Sadiq wallafar na kanwar soja. Kar ku manta ku danna mana alamar ƙararrawa da like domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode.